rana zafi inuwa ƙuna. Ko igiya zan siyo in rataye kaina? Kai! Ina jin so igiya ta 1500 in rataye kaina kawai sai dai a ga na mutu. Kai ga wata ba ta kyau ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na wuni baba. Wuni yana gidan biki lafiya lau. Ya kwana biyu. Kwana biyu lafiya Ya aiki. Lafiya aiki ba. Ni ba gaskiya magana ce da ni. Shafi'i. Watan ka nawa baka gidan nan? To ai magana ce da ni shi yasa na zo da. To me? Ni kaga gaskiya ka duba lokacin da ka sa ni noma na ga kwana biyu binnin da na tafi Allah ya yassare mu. Wai yanzu tambaye ka Shafi'i. Wai tafiya da kaina ka tafi. Ni da mun magana ce da ni gaskiya tunda na binnin da naje Allah ya yassare noma na waye ni kala ta ba kalan noma bace ba gashi nan binni yanzu da naje Allah ya yassare mun na canza sutura. To yanzu da ka je binnin ai binne ka tai. Me ka zo da shi? Yanzu kaga gidan nan da kwana uku ba a dora tuwo ba. Amma ka zo gidan nan ba ko kwanan dawa ba ka zo da kwanan dawa ba. Amma ina canza kaya ko? To ka dan ka canza kaya mu tsirara muke tafe? Shafi'i kaga iya lafiyar kura kar ka yadda ne ma baki. Yanzu kaga yar cacar da nake yi ma ba kudin kati. To ai kai na ga gaba ɗaya gonar ma kai yanzu inda kana neman albarka ai ko dan kudin katin caca ka ko katin caca ka siyo min ka ce baba ga katin caca a ci gaba da harka. Kaga yanzu yar cacar da muke bajau mu da dan marka da baba na ladi kaga yanzu ba cacar ma kaga ne na rubu gindin biya ko katin caca ka siyo min ina laifi me zai hana ko kwalin sigari ka kawo ai zan san tafiyar ka te kyau me zai hana da mun daure ƙarya gindi ban siyo ma katin caca ko to yanzu tunaninka in sai da gonar kenan to da mun gona ba ka sai da rabi ba yanzu karasa kawai sai dai ta za a bani koma birnin nan je in ba da kuɗi a bani mashin lallai naga alama dole in kai ka da wani. Kun kuma ba haka ba wallahi tallahi in ta janyo ma magana in ta janyo ma masifa. To ai magana na nawa kuma an ce Allah ya lanci kuturu na nawa kuma magana ta nawa ka ja min Shafi'i kafin ma ka ja min magana na jawo kaina. Ban zan fita ma saboda kar ka tsine min ma ko ka zagi an jawi sai na tsine wa kaina. In gaya ma gaskiya mu tsiya fa bari in gaya maka gaba muka bata ba baya ba. Amma ni ai ban gaje ka ba gashi dai Allah ya azurta ni kaya nake sa. Yo kana hauka dai. Ina wani kaya? Ka bar gidan nan shekara guda ka tafi yanzu kwana uku ba dora daɗi ka je ranin Lagos ka tafi ko ina kuma dai ina ne na ruwanka Shafi'i kar ka yadda ma baki to baki na nawa kuma shi kai mun mai to yanzu abin da zan gaya ma gonan nan ba zan sai da ita ba in ma na sai da ita a bajo zan zuba ta ai ku billahi la ilaha illa kai ta ganin masifa kenan to billahi la ilaha illa burin gaya maka billahi lazini da kai hede in an sai da gonan nan mu raba kuɗin kowa ya tafi iskancin sa kowa ya tafi yahancin sa in ba ka rabi ka dau rabi kowa ya tafi yahancin sa mu je duniya ka san ita duniya duk inda ka kai da rahin mutunci ba a kure jirgi ma duk gudun da jirgi yake duk gudun da jirgi yake har yanzu bai kure mata daidai take da kai in ka dabe ta da yawa sai ta ce ara to ai wannan kanka kake wa'azi da ba ta ce ba kana samu Shafi'i iskancin da kai ba ka kai ni ba ka da rike tarbi da barka jin gama shekara ta 10 a gidan gala in aka daga ni sama karo ta zane ni an tabe ma haka ni di iskanci na ban je nan ba to ka ga ma ba za ka iskancin da nayi ba Shafi'i dan haka gara ka hakura yanzu gonan nan mu sai da ita a raba ta biyu ni ba in yi bajau kai kuma ka diba ka shiga duniya ni kawai na rike ta duniyan nan tana da fadi inna araran lahi wasi'a kowa ya shiga duniya tunda kana ganin ba mu tsaya mai masala ba kaji ko ni kawai na rike ta gado ba sai an sayar ba tunda to gado kai kaya ba to ai ka kusa ni na ka kusa ta kai ka bari in mutu kai yanzu nan kai dubiye ka ba